sabuwar duniya. Kuma ga sabon gwamna nan a Jigawa. Mustapha sun lalami doka zama hanzi gidajen kowa. Mun faɗa mun daɗa yau sakon murtala. Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A yau 23 ga watan Yulin shekarar 2022, dan takarar gwamnan jihar Jigawa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Mustapha Sule Lamido ya ci gaba da wallafa saƙon manufofinsa ga jihar Jigawa. Kuma a wannan karan ya fara wallafa manufofinsa akan tsarin ilimin jihar Jigawa kamar yadda ya alƙawaranta a ƙarshen rubutunsa na baya. Ya kuma fara yana mai cewa, wannan makon zan fara mika godiya ga dukkan 'yan jihar Jigawa bisa goyon bayan da suke nuna mana, musamman ma waɗanda suke bibiyar manufofinmu ga jihar Jigawa. Hakika kun nuna mana karamci, kuma zan yi amfani da ƙwarin gwiwar da na samu daga wannan goyon baya domin ganin ban ba ku kunya ba idan kuka bani dama. Cikin satuka 4 da suka gabata, mun karɓi saƙonnin goyon baya, faɗakarwa da kuma hamayya sama da guda 25,000. Har yanzu muna nazarin wasu daga ciki domin ɗaukar matakan da suka dace. Muna roƙon ƙarin shawarwarinku, kuma muna son kowa ya tabbatar ya karɓi katin zaɓensa ko yin rijista ga waɗanda ba su yi ba. Kamar yadda na ambata a baya, tattaunawar mu ta yau za ta mai da hankali ne akan ilimi, wanda shine abin da za mu fi ba wa muhimmanci idan an zaɓe mu. A cikin jihohin Najeriya guda 10 mafi ƙarfi a fannin ilimi, 7 daga cikinsu su ne mafi ƙarfin tattalin arziki a Najeriya. Wannan yana nufin ilimi shine tabbatacciyar hanyar samun ci gaba. A dunkule, ƙudurinmu ga ilimi yana da kyau, muhimmanci da kuma faɗi. Mun yi tsare-tsare ingantattu akan kyautata ilimin addini, boko, ilimin manya da ilimi na musamman a matakai daban-daban. Kasancewar wannan ne karo na farko da za mu fara gabatar da abubuwan da muke da burin yi a aikace, da kuma ƙudurorinmu da muke fatan aiwatarwa kai tsaye. Akwai buƙatar na sake jaddada muhimmancin haɗin kan jama'ar jihar Jigawa. Don haka, ba za mu ci gaba da tsohuwar al'adar aiwatar da ayyukan gwamnati bisa tsarin masarautu kawai ba. Maimakon hakan, za mu yi ayyuka akan ƙudurin buƙatu da muradun dukkan 'yan Jigawa ba tare da nuna bambanci ba. Idan an zaɓe mu, za mu yi amfani da ci gaban ilimi a matsayin ginshiƙin samun haɗin kai. Idan Allah ya sa aka zaɓe mu, muna da burin taɓa ko'ina a ɓangaren ilimi bakin gwargwado, amma za mu yi hakan daki-daki a hankali. Akwai ayyukan da za mu iya gamawa, akwai waɗanda kuma za mu assasa fandisho domin wasu su ci gaba. A taƙaice, za mu yi aiki domin inganta manhajar ilimin Islamiyya da kuma sake fasalin ilimin almajirai. Sauran abubuwan su ne gyaran makarantu da ma'aikatun ilimi da ɗaukaka darajarsu. Ilimi kyauta ga 'ya'ya mata, inganta ilimin yaƙi da jahilci da ilimin makiyaya. Tallafin karatu na musamman ga masu karatu a fannonin neman ƙwarewa da kuma na ɗalibai masu hazaƙar lambar yabo ta 1. Sai kuma kyautata walwalar malamai da ma'aikatan ilimi. Saboda muhimmancinsa, dukkanin naɗe-naɗen mukamai a ɓangaren ilimi za su gamu ne da tantancewa mai tsauri. Mutanen da suka fahimci manufofinmu kuma suke da fasahar ƙirƙiro da wasu dabarun inganta manufofin a karan kansu ne kaɗai za mu naɗa. Ba zan yi gaggawa ko la'akari da siyasa wajen naɗa kwamishinan ilimi ba. Maimakon hakan, zan ɓata lokaci don ba da dama ga waɗanda suke da sha'awa kuma suka cancanta su nema. Mu kuma mu auna su sosai kafin a ba su waccan dama. Za mu ƙarfafa ɓangarorin sa idanu da inganta aiki na ma'aikatan ilimi a matakan jiha da ƙaramar hukuma domin samun ingantacciyar koyarwa. Lokaci-lokaci zan dinga karɓar bayanai da kaina, kuma kai tsaye. Akan tsarin sauye-sauyen da za mu dinga kawowa zan dinga kai ziyarar bazata makarantu akai-akai don ganin ko ana bin tsarin kyautata koyo, koyarwa da sauran al'amuran ilimin baki ɗaya. Za a ware sashe na musamman wanda zai samu wakilci daga ofishin gwamna domin karɓar ƙorafe-ƙorafe daga jama'a kan harkar ci gaban ilimi. Tabbas, ba za mu yi wasa da ɓangaren ilimi ba. Idan komai yana tafiya daidai, ilimi shi zai ɗauki kaso mafi tsoka a cikin kasafin kuɗin gwamnatinmu na kowace shekara. Kuma za mu shawarci ƙananan hukumomi da su yi hakan. Kasancewar kuɗaɗen gina harkar ilimi ba sa taɓa yawa, kuma gwamnati ba za ta iya ɗaukar dukkan nauyin ba. Za mu kafa gidauniyar tallafawa ilimi ta Jigawa, wato Jigawa Education Trust Fund, JET Fund a turance. Wannan gidauniya ko asusu
zai dinga neman tallafi daga manyan masu taimako, 'yan kasuwa, 'yan kwangila, ƙungiyoyi da ma ɗaiɗaikun jama'a domin tallafawa ilimi. Saboda a samu gaskiya da riƙon amana, za a tafiyar da wannan gidauniya bisa haɗin gwiwar gwamnati da kwamitin amintattu mai wakilcin dattawan jihar mu ta Jigawa a bar alfaharinmu. Ɗan takarar gwamnan ya ci gaba da cewa, bari mu fara da ilimi matakin farko. Yanzu haka ƙididdiga ta nuna cewa muna da makarantun firamare guda 2,490 a garuruwan dagatai 1,154 a faɗin jihar tamu. Za mu haɗa gwiwa da malamai da masu ruwa da tsaki wajen auna yanayin makarantun da suke ciki, kafin mu shiga aikin gyara da ɗaga darajar waɗanda suka lalace a cikinsu. Za mu yi hakan mataki-mataki, inda za mu fara da mafi lalacewa. Daga nan kuma, za mu kafa fandishan ci gaba da gyaran sauran ba tare da ɓata lokaci ba. Burinmu shine a cikin shekaru 4 mafi yawan makarantun jihar Jigawa su kasance a cikin yanayi mai kyau. A kowace mazaɓar majalisar tarayya kuwa za mu gina katafariyar makarantar firamare ta gani ta faɗa wacce za ta zamo cibiyar alfaharin ilimi. A hankali kowace ƙaramar hukuma za ta sami irin wannan firamare insha Allahu. Yayin da muke gyara tare da gina wasu makarantun kuma, buƙatar malamai za ta ƙaru. Muna sanar cewa ƙarancin malamai yana daga cikin manyan matsalolin makarantunmu. Don yin maganin wannan, za mu ba wa ma'aikatan gwamnatin da ba su da wani cikakken abin yi a ofisoshin horo domin mayar da su makarantu. Za mu kuma tabbatar da cewa 'yan bautar ƙasa ta NYSC da aka tura makarantu sun tsaya akan aikinsu. Haka kuma za mu bullo da tsarin malaman wucin gadi na sa kai, wanda zai kunshi ɗaukar matasan da suka kammala karatu kuma suka cancanci aikin koyarwa. Yayin aiwatar da duka waɗannan, za mu fito da wani tsari mai ɗorewa wanda zai kawar da matsalar ƙarancin malamai a makarantu. Daga ciki akwai ɗaga darajar aikin koyarwa ta yadda waɗanda ba sa ciki za su yi sha'awar shiga, waɗanda kuma suke ciki ba za su yi garajen fita ba. Makarantunmu na sakandare suna buƙatar kulawa. Ƙididdiga ta nuna cewa yanzu haka muna da ƙananan sakandare guda 571 da manya guda 269. Idan muka yi la'akari da cewa sama da ɗaliban Jigawa miliyan guda ne ke buƙatar ilimin sakandare, tabbas za mu gane cewa sun yi kaɗan. 'Yan Jigawa sama da mutum miliyan 3 duk 'yan ƙasa da shekarun haihuwa 15 ne, kuma kaso 50 cikin 100 na waɗannan adadi sun kai shekarun shiga sakandare. Insha Allahu, za mu zaɓi wasu ƙananan sakandarin domin ɗaga darajar su zuwa babba, yayin da za mu gina wasu a hankali. A kowace shiyar majalisar dattawa, in Allah ya yarje mana, za mu gina katafariyar sakandare shakundum, wacce za a rika koyar da ɗaliban ilimin kimiyya, commercial, art da fasaha a tsarin kwana da kuma je ka dawo. Ilimin Islamiyya ya samu kulawa a Jigawa tun bayan dawowar dimokuraɗiyya a shekarar 1999, amma akwai buƙatar ƙarin aiki, inda yanzu haka mafi yawancin Islamiyu suna aiki ne ba tare da cikakken sa idanun gwamnati ba. Dalilan daga cikinsu ne ma gwamnatin ta san da zamansu. Muna da burin ba su kulawa kamar makarantun boko ta hanyar taimakon malaman addini. Za kuma mu inganta manhajar koyarwa ta Islamiyu a matsayin wani fandisho na shigar da su ƙarƙashin kulawar gwamnati baki ɗaya. Da izinin Allah, za mu samar da ƙuduri wanda zai kyautata tare da inganta koyo da koyarwa a Islamiyu a faɗin jihar mu ta Jigawa a bar alfaharinmu. A jawabina na gaba, zan haska ƙudurinmu na ilimin 'ya'ya mata, yunƙurin farfadowa da inganta ilimin yaƙi da jahilci da na makiyaya, samar da tallafin karatu ga ɗalibai masu hazaƙa, da kuma shirin kyautatawa malamai tare da kulawa da walwalarsu. Na gode, gobe ta Allah ce. Wannan shine saƙon manufofin ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Mustapha Sule Lamido na wannan karan. Ni da na karanto sunana Zunura Ishaq Jibril 'yar mutan Hadeja. Nake cewa gobe ta Allah ce. Za ya mai da Jigawa sabuwa.